Hussein, Hussein wa Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Mixed by M Sadis ne. Ya Abu ya Rauf Tawwab Rabbuna. Rabbuna Rahim mun kuma tuba ilahana. Dan isar Sayyidi Abdallah da Nana Amina. Fara yi mana shaidar san halin imamuna dan isar Aba Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Sallu summa salatu ala nabiyil akram. Ahmad Mahmud Siraj Tamil Askam. Sau yawan kadarin shi kai dai mai abadan. Sanya albaiti kasa sahabatul kiram mabiya Imam Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Shehu Ahmad Tijani Bulbul Makatum. Shehu Barhama Inyas Baya Gausul Azam. Sheikh Sharif Nura muna son kudiman abadan. Shehu Salisu mun jikira mun amsa da na'am. Ya Hussein wa Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Ya Rasulullah mun zo mu cika alƙawari. Za mu sauke haƙƙin su ta sigar shiri. Mu fa mun baranta da su a kowane lamari. Babu mu ba su a wannan gabar ba uzuri. Mu bi maula ya Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Ya Azimatu mun kuma sake tuba zara. Babu mu a cikin aikin ga Ummul Kubra. Asali ma mun barranta da su mu dai hira. Ai hata minnan zilla muna ta fada al-kubra. Mu muna san su Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Ya Imam Ali a karbi tuban mu ba. Kun sani ni kaunar alubaiti na zaba. Mai fada yayi ta fada ali kai ne a gaba. Za mu toshe kunne da zantuka na yan uba ba ta tasu muke ba. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Salamu alaika ba Abdallah Maula ya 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 Hussein. Ya Imamu ya Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Ya Imamu muna tuba na latin da muka yi. Da mu a wancan karnin ba da ranmu za mu yi. Har yau amsa kiran ku muke ta ƙara yi. Ya Imamuna Hussein, ya Imamuna Hussein, Albaiti ya Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Mun ji tarihin abin da aka yi muku a Karbala. Kan tagwaryar zalunci aka yi wa Karbala. Wanda duk mai imani ya ji sai ya yi kwalla. Allah ya tsinewa makasan ka ba Abdallah ko su waye makasan. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Wallahi dan Allah tilas ne ya shiga firgici. Ya ji yanda aka yi muku wanga lokaci. An hana kuma abin shabare wanda za ku ci. An azabtar da ku kamar ba 'ya'yan Rasulu ba. Wayyo Imam Hussein. Ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Babu kaskancin da ya kai abin da sun gama.
sani kuma kai ne dan Ali da Fadima. Har tuni kai musu ko za su bari su sallama, amma suka kashe ka kisan tozarci imamuna. Wayo Imam Hussein, ya imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Duniya da lahira ba za mu yafe musu ba, sai ya da Fatima ma ba za ta yafe musu ba. Annabin rama ma ba za ya yafe musu ba. Allahumma da kansa ba zai taba yafe musu ba, dan yana san su sai wanda ke danu a wurin kashe dan Imam Ali, ko ya kasa nuna kishin halin mubajjali. Dan ce da shi an Imamuna Ali. Aljanna ko ta babansa ce ba zai shige ta ba, tun na bai san su sai ya Imamuna Hussein, Hussein wa Hussein. Bai ka ya Hussein shahidi a Karbala, bai a gare ku nai ba ka jinin Yazidu ba. Labbaik ya Hussein shahidi a Karbala, bai a gare ku nai ba ga jinin Yazidu ba. Ya hayyu ya majikan bayi ilana, Rabbul afu na kuma duba rahimuna, wa bani tallafi in yi yaban imamuna, in yi dan karabu ba dan wani yayyabe ni ba. Kuma sake yau salati ga mafici kai Isa, madarin tamama annaba angon su Aisha, wannan da duk isa gunsa ta zo ta dirkusa, sa'ali Isa banda ba kai kamar su ba. Mun sake kara duba a gaban ki Fatima, ya ummatan isar annabi dauke yin zuma, mu taho gaban ku kuyi mana shaidar ku alima, mu bai aga ku mu kai ba ga jinin Yazidu ba. Wallahi Fatima kin san ba mu babu su, dukkan shirin da za su yi sai dai isu isu, sun kasa gane komai daga ku ake musu, suka karkashe iyalan da ba ai kamar su ba. Imamiya imamu aya imamiya, ya sayyadi Hassan ɗa gaba tuli sidiya, mutuno ku ya zame mana tilas a duniya, ƙaunar ku ce ta samu ba za mu bar ku ba. Maulatu Zainaba ai afuwa shahidiya, kisar ku ta saka mana kuka zuciya, Allah ya tsina makashin alibaiti nuriya, sun yi abin da Allah ba za ya bar su ba. Da sallama na zo maka ya Maula ya Hussein, aikin ku ne na dako a rika min ya Hussein, na zo na ƙara jaddada bai a Imam Hussein, ku ne arzikin da Allah bai yi kamar ku ba. Afuwa imamu ai afuwa ya imamuna, afuwa imamu ai afuwa ya bibuna, afuwa imamu ai afuwa ya muradina, fansar rai da rayuwa muka baku har uwa uba. Dole ne mun fita komai
da yake a zuciya, in muka bar shi to wata ran za mu sha wuya. Halin da Rabbana ya zuba mana a duniya, su aka karkashe kamar ba 'ya'yan Rasul ba. Na zo da albishir ne a gare ka sha'iri, haƙƙi yana akan kowa har mutan gari. Malamai da sha'irai mutuno wannan lamari, wasiyar da shugaba ya kamar ba mu rike ta ba. Duk wanda ya rike Allah ko Habibuna, tilas ya kara haƙƙin alin nabiyina. Me yasa a yau mutane aka bar imamuna? Duk wanda yake Allah ba za ya bar shi ba. Farko munafukai ne suka sa imam gaba, neman kuɗi da mulki bai sa su bar shi ba. Sun manta duk wasiyar abban su Zainaba, su bai a imamu suka so yayi kaji yan uba. Za mu ga yaya aka yi, zancen da zan yi ya sani a wani yanayi. Kuka nake ta yi na rasa yadda zana yi, amma fadarsa ya face ban faɗe shi ba. Wata ya imamu zai bai agun Yazidi ne, bayan imamu dagun Mahamudu haka ne, shi ko Yazidi dagun Ma'awiya haka ne. Sarki ba zai bi dan bawa dai ba mi gaba. Duk wanda ya yi musu da imam babu uzuri, don yi musu da annabi ne babban lamari. Duk wanda ya yi hakan za mu kira shi kafiri, kowa ya yi ubansa bai kai darajar imamu ba. Kasa sun ka dinga jan halin baiti shugaba, wai dan imamu bai bai agun Yazidu ba. Da na ɗan ji cin mutuncin da kai wa Zainaba, sai da na zubar da kwalla na la'anci yan uba. Allah ya kare tsinewa makasan Hussein, ya la'anci masu hannu a kisan Imam Hussein, ya tsayar da su a filin mashar gaban Hussein, su shari'a da Allah a gaban uwa uba. Labbaika ya Hussein shahidi a Karbala, bai a gare mu dai ba ga jinin Yazidu ba. Haidar ne na Fadima, tare da mai sarauniya.